Barka da zuwa tashar tsakar gida. Wallahi dai da asuba da ta yi saurin da ta yi komai da komai da yaran gidan ta yi mutattu yau ya ji beri kowa ya kuma ya kwanta ya huta ba inda za a fita domin a yi bacci har sai Allah ya samu sharwa. Kowa ya shiga daki ya kwanta da aka kai dai lokacin da take tashi har lokacin ya wajen kamar karfe 10 na saba da ta tashi ba sai ya dazu muke magana sai muka je mun kai ta buga kofa a rufe ake Allah ya karɓar da ya da muka kwalla kowa muka je Allah ya mata rasuwa. Da farko za mu so mu ji cikakken suna da kuma alaƙar ka da ita da su. Sunana Mustapha Ibrahim Shigari. Me ba kuna tara harkokin tafiye-tafiye da shakatawa. Na'am. To da kenan. Yaya alaƙar ka take da ita da su? Ajiya sar da soyayya ta ce. Yar uwa ta ce. Na'am. Kuma yar mata ta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Na'am. To ga labarin da muke ji shin menene ya faru? Wallahi dai ka san lokaci yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi komai mai rai an ce mamaci ne dama. Duk mai rai mamaci ne. Wallahi dai da asuba da ta yi saurin da ta yi komai da komai da yaran gidan ta yi mutattu yau ya ji beri kowa ya kuma ya kwanta ya huta ba inda za a fita domin a yi bacci har sai Allah ya samu sharwa. Kowa ya shiga daki ya kwanta da aka kai dai lokacin da take tashi har lokacin ya wajen kamar karfe 10 na saba da ta tashi ba sai ya dazu muke magana sai muka je mun kai ta buga kofa a rufe ake Allah ya karɓar da ya da muka kwalla kowa muka je Allah ya mata rasuwa. Wallahi daga abin da ya faru ke daga bacci ne na koma da bayan sallah. Yanzu a ina ne za a jana'izar ta kuma da yaushe? Yanzu karfe 4:30 dan Allah ya muke so a jana'izar ta. Yanzu ga muna nan gudun di nan ciranci cikin gari gidanta. Na'am. To ya nawa ta bari? Ita Allah bai taɓa ta haifuwa ba tunda take a rayuwarta. Wallahi. Allah ya gafarta mata. Amin dan manzon Allah, amin dan yare. Dan gudu masu kudi baya ka. Dan ba sai kun yi gaba ku hawo. Na tare ki daga, ne baya ka. Yawa dan ci yau. Ya mu dan su juya da muku ya. Juya ko. Dai da sau. Ada mana turun? Dedi.
Amma Allah bari ka shiga gaban nan. Dai mu banda kalmi na. Ya isa haka shi ke kusan ko. Kai, in baka samu kuɗi ba za ka wannan inda za a kawo. Wannan babban nan. Ya isa haka ya isa. Me zan maka kuma? Ko ƙofar za ta yi abin da za ta ci. Bisu ko kuwa? Bisu ba? Mu bisu ba. Bari su daga ko? Yau dan tsaya nan sun yi gaba sai mu bisu. Na tsaya. yaran ne sun hau oba. Ya kuma. Shi ma ga mota sai an sa ta a'a ya a hankali a sai ta yi gaba sai ta wuce tukun ta wuce kai mu buban Kai kusa kuma ga mota za ku sa makara kun tafi kun sa ta wani guri. Muje baba. Muje direba. Ahmad, kun samu guri? Amana. Sun fahimci ma yawa a cikin motar nan. Sun mai yawa. Ya zai Duk da laifinsu. Dan da za su ba lafiya suka ki sawa. na? Mu je mai da kuke zuwa. Ai kuma Allah ba da hakuri.